Assalamu alaikum jama'a. A yau ina gabatar muku da wannan magani namu daga kamfanin Longreach. Muna kiran wannan magani mosquito repellent, ma'ana anti-mosquito. Shi wannan magani da kuke gani magani ne wanda idan har ka fesa shi a jikinka, magani ne wanda zai kare ka daga cizon sauro har na tsawon awa 8. Sannan ina mata masu amfani da magunguna suna shafawa a kansu suna yin wari ko su kasa wanke kansu idan har suka shiga wanka. Idan kuna amfani da wannan magani namu na kamfanin Longreach mosquito repellent, kuna fesawa a kanku, daga ranar babu warin kai. Wannan magani namu da kuke gani yana maganin amosani na gashi, maza da mata, yara da manya. Idan har za ku yi amfani da wannan magani namu da kamfanin Longreach wanda muke kira da mosquito repellent wato anti-mosquito, ga mai buƙatar wannan magani yana iya samun mu akan wannan lambobin namu da suke wucewa kamar haka. Don saboda haka muna alfahari da ku, kuma duka faɗin Nijar kowa zai iya samun mu akan wannan lambobin namu. Mun gode.